Gwamnatin tarayya ta bayyana Alhamis 12 ga watan Yuli a matsayin ranar hutu domin bikin ranar dimokuraɗiyya. Mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya tabbatar wa Alan Waƙa sarautar ɗan amanan Kano. Gwamna Babagana Umar Zulum ya ba da miliyoyin kuɗi don rabawa ga iyalan sojojin da suka rasa ransu. NIMET ta yi hasashen mamakon ruwan sama a sassan Najeriya daga yau Lahadi. Malaman makarantun boko a Nijar za su shiga yajin aikin kwanaki 5. Gwamna Abba Kabir ya ziyarci masaukin mahajjatan jihar Kano inda ya ba su kyautar sama da naira miliyan 300. APC na ci gaba da zawarcin gwamnan Plateau na PDP. Malam Alkali Abubakar Salihu Zaria ya gargaɗi malamai kan talata gwamnatin Bola Tinubu. Gwamnatin jihar Kano ta nemi gwamnatin tarayya da ta biya diya kan soke bikin hawan sallah na shekaru 2 da ta yi. Ƙarshen kanun labaran kenan, sunana Hawwa Adamu da na karanto nake muku barka da sallah.